To a cikin labaran za ku ji cewa wani bincike ya nuna cewa ana zargin hukumar Karota da zambarar direbobin adaidaita sahu kuɗin tiraka sama da naira miliyan 560. Ƙungiyar Kwadago ta buƙaci gwamnatin tarayya ta janye dokar haraji da ke gaban majalisar tarayya. Gwamnatin jihar Jigawa ta amince da biyan kuɗi naira biliyan 1.5 domin fara biyan bashin haƙƙoƙin ma'aikatan jihar da suka yi ritaya. Daga ƙetare kuwa Rasha ta yi ruwan wuta a jirgi marasa matuƙa guda 111 a daren ranar sabuwar shekara. To mai sauraro assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran jaridar Inda Ranka. Yau muna 1 ga watan Januwari shekarar 2025. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mika sakon taya al'ummar jihar murnar sabuwar shekarar 2025. Gwamnan ya mika sakon ne ta cikin wata sanarwa da kakakinsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a yau. Sanarwar ta ce Abba ya mika sako ga al'ummar jihar Kano da ke jihar da ma waɗanda ba sa jihar da kuma waɗanda suke ƙasashen ƙetare, inda ya buƙace su da su ƙara jajircewa da yi wa jihar Kano addu'a a cikin sabuwar shekarar. Bayan haka gwamnan ya yaba wa Kanawa bisa haƙuri da suka yi da juriya da irin wannan yanayi da aka shiga a cikin shekarar 2024, yana mai tabbatar da cewa al'amura za su daidaita a sabuwar shekara ta 2025 da muka shiga a yanzu. To nan kuma tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya Kwamarar Shehu Sani ya ce akwai hanyoyi da za a iya magance matsalar cushe da 'yan majalisa ke yi a cikin kasafin kuɗi da hukumomin gwamnati da ma'aikatu ke gabatarwa. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Shehu ya ce hanya ɗaya tilo ta magance cushen kuɗi ita ce yin dokar da za ta haramta 'yan majalisa sauya kasafin kuɗi da aka gabatar musu. Sai ya ce wannan abu ne mai kamar wuya. Shawarar ta Shehu Sani na zuwa ne a daidai lokacin da kwamitin kasafin kuɗi da ministan kuɗi da sauran masu ruwa da tsaki ke gabatar da wani rahoto a birnin tarayya Abuja. To a nan kuma wani bincike ya nuna cewa hukumar zirga-zirga ababen hawa ta jihar Kano Karota a ƙarƙashin jagorancin tsohon manajan darakta Babba ɗan Agundi ta kaddamar da wani shiri na alkawarin kawo sauyi a harkar zirga-zirga ababen hawa a jihar Kano a wannan lokacin. Shirin ya umarci dukan masu gudanar da aikin adaidaita sahu da su biya naira 8,000 domin kawo musu traka wacce za a dinga bibiyar duk inda suke domin inganta tsaro da kuma kare dukiyoyi da kuma laifuka a fadin jihar. Jaridar Solas Best ta rawaito cewa maimakon cika waɗannan alƙarwa da hukumar Karota ta yi, ta bige da sa musu takarda a matsayin traka, sai dai kuma duk da hakan ba a ga wani sabo ko wani motsi da za a iya bi ba a jikin wannan takarda, inda ake zargin hukumar da damfarar masu baburan adaidaita sahu sama da guda 7,000 da suka biya kuɗin da ya haura naira miliyan 560. To a nan kuma gwamnan jihar Bauchi ya musanta yin barazana ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana mai cewa kalaman nasa an ɗauke su ne a matsayin barazana amma yana girmama fadar shugaban ƙasa. Gwamnan ya sanar da hakan ne a cikin wata takarda mai shafi 5 da mai bashi shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga gwamnan Muktar Gidado ya fitar. Ya bayyana cewa duk da rashin fahimtar da aka samu dangane da rashin sake fasalin haraji, yana nan daram a kan goyon bayan haɗin gwiwa ga gwamnatin tarayya domin magance duk wasu matsaloli da suka taso wa ƙasar, ciki har da sake fasalin dokar haraji. To a nan kuma gwamnatin jihar Jigawa ta amince da sakin kuɗi naira biliyan 1.5 domin fara biyan haƙƙoƙin ma'aikatan jihar da suka yi ritaya. Kwamishinan yaɗa labarai da matasa da wasanni da al'adu Sagir Musa shine ya sanar da hakan a cikin wani jawabi da ya yi a ranar Talata a birnin Dutse. Sagir ya bayyana cewa majalisar zartarwa ta amince da sakin kuɗin ne a yayin zamanta na ranar Talata.
To a nan kuma fadar sarkin musulmi a Najeriya ta ayyana yau Laraba 1 ga watan Janairu a matsayin 1 ga watan Rajab na shekarar hijira ta shekara 1446. A ta sanarwa da wazirin Sokoto Farfesa Sabo Wali ya fitar a daren da ya gabata, ta ce sarkin musulmai Sa'ad Abubakar na uku ne ya bayyana hakan bayan ganin jinjirin watan. Rajab shine wata na 7 a kalandar musulunci wanda Hausawa ke yi wa lakabi da watan azumin tsofaffi. To a nan kuma kungiyar kwadugo ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da janye dokar haraji da ke gaban majalisun tarayya. Shugaban kungiyar Comrade Joe Ajuru ne bayyana hakan a sakonsa na sabuwar shekara ga ma'aikata. Ya jaddada buƙatar tattaunawa tsakani domin tabbatar da cewa wannan doka ba ta cutar da wani fanni ko kuma wani ma'aikaci a Najeriya ba. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan jaridar Inda Ranka mai taken labaran gaskiya. A kuma za ku iya bibiyar mu a inda kuke a faɗin duniya ta adireshin mu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma adireshin mu na shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok ko kuma adireshin mu na YouTube Inda Ranka TV. To madalla dai kashin farko na labarin kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Kwamishinan albarkatun ƙasa na jihar Bauchi Alhaji Muhammad A. Bello da takwaransa na jihar Gombe Alhaji Sunusi Ahmad sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta fara ɗibar ɗanyen mai da aka gano a shekaru 2 da suka gabata a jihar. Kwamishinonin biyu sun bayyana hakan ne a wata hira da manema labarai a ofisunansu a keɓance. Sun bayyana cewa gwamnonin jihohin Bauchi da Gombe na iya ƙoƙarinsu ganin cewa kamfanin da aka bawa kwangila ya dawo aiki ka'in da na'in. To a nan kuma gwamnatin jihar Jigawa ta amince da biyan naira biliyan 1 domin biyan kashi 10 cikin 100 na hannun jari na kamfanin rarraba wutar lantarki na jihar Kano Ketco. Kwamishinan yaɗa labarai da matasa da wasanni da al'adu Sagir Musa ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Dutse a jiya Talata. Ya ce majalisar zartarwa ta amince da biyan kuɗin ne a wani bangare na ƙoƙarin tabbatar da samar da wutar lantarki a faɗin jihar. To daga ƙetare kuwa Rasha ta yi wa Ukraine ruwan wuta a jirgi marasa matuƙa guda 101 a daren ranar sabuwar shekara. Sai dai rundunar sojin Ukraine ta ce ta kakkaɓo guda 63 daga cikinsu. Sojin Ukraine sun ƙara da cewa sauran jirage guda 46 ba su iya kaiwa wurin da aka aika su ba. Hare-haren sun fada kan iyakoki akalla guda 100. To ƙarshen labarun kenan na wannan lokacin, amma kafin karkarewa ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Da farko kun ji cewa wani bincike ya nuna cewa hukumar Karota ta zambi direbobin adaidaita sahu kuɗin tiraka sama da naira miliyan 560. Haka zalika kun ji cewa kungiyar kwadugo ta ƙasa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta janye dokar haraji da ke gaban majalisun tarayya. To daga jihar Jigawa kuwa kun ji cewa majalisa ta amince da sokin kuɗi naira biliyan 1.5 domin fara biyan bashin haƙƙoƙin ma'aikatan jihar da suka yi ritaya. Daga ƙetare kuwa Rasha ta yi wa Ukraine ruwan wuta da jirage marasa matuƙa guda 111 a daren sabuwar shekara. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na jaridar Inda Ranka, ni Kabiru Basiru Fulatan da na karanto a wannan lokacin nake cewa mu huta lafiya.